Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai wani bakwai kan goyin din yara. Ai kan dai wani bakwai ga labari kanafo kan arangai ka go batu. Ai wani album ta gyorin kan an gai ka go batu. Ai na mai dan aibina. Ai baka ni inda ni zaka dan aibina. Insha Allah aran wani batu ya mu bani. Baka sine ga kani. Aga ka aran ga kan man kin daga yanku. Ai sidi nikin na bata lando. Duniyan no kan da aran mare ya garan bine farhandi. Ni ai fungo ne ga ai wani bina kana sidi dandi. Ban kan izan ba baka sinera. Daban kan ma kani baka sinera. Aran kula aran mamani aran ga. Ni inda ni goba har kulkin ni gaba ni goba. Ai ne ha da aran mawu. Ka kama bibi an kai bine zugo tai sai wayo. Wai ne mu aran ma hangadan kalaman mu. Baka sine ga kani indiya. Maki gomi. Bani wangari. Warai kan yan gaba em yaya wani done aran ga hin kai gana ai wani YouTube wora. Sheri ni bun hanno gabori. Em ya haya mai waka ti. Yawi ka ho kalam baniga. Yawi ni rukui inda ka bai. Da bai yaro baka sinai goro. Usaini da wai mana fura'ara. Ai sabo aran sai em yaya wani bakwai irko talama irin kirasi. Aran wani bina kana an ga kake aiwana. Aran wani ya kafu suna aran wani bakwa Usaini em ya haya. Zamayin nanin goba. Baka sinai su te na kira zamba. Ifonin goba. An kan na gaba an gani goba. Makakata lamba.